Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha. Celestial yanzu na watsa shirye-shirye ta tauraron dan adam na Turkat sakamakon sabon babin haɗin gwiwar fasaha tsakanin Nijar da Turkiya. Ministan sufuri na ƙasar Turkiya ya bayyana cewa gidan talabijin na ƙasa na Nijar Celestial ya kaddamar da watsa shirye-shiryensa ta tauraron dan adam na Turkast, ɗaya daga cikin manyan taurarin sadarwa na duniya. Wannan mataki na nufin cewa shirye-shiryen Celestial za su fi isa ga jama'a a sassa daban-daban na duniya, musamman ma yankunan da ke da alaka da tauraron Turkast. Hakan zai taimaka wajen ɗaukaka martabar gidan talabijin ɗin da kuma ƙarfafa watsa labaran cikin gida na Nijar zuwa ƙasashen waje. Matakin ya zo ne a cikin yunkurin ƙarfafa haɗin gwiwar fasaha da sadarwa tsakanin Nijar da Turkiya, inda gwamnatin ke ƙoƙarin bunƙasa hanyoyin isar da saƙo da kuma bayani ga 'yan ƙasa. Mahukunta sun bayyana godiya ga gwamnatin Turkiya bisa wannan dama, tare da tabbatar da cewa za a ci gaba da inganta shirye-shirye da fasahohi domin isar da sahihan bayanai ga al'umma. Wannan sabon babi ya kasance wata muhimmiyar dama ga Celestial da Nijar baki daya wajen samun ƙarin damar bayyana muradun ƙasa a doron duniya. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.